Sheikh Ismail Bajoga, karmakallahu za mu so mu ji daga gare ku girman wannan rashi da sakon da zai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ta'aziyya wa 'yan uwa abokan arziki, muna ta'aziyya wa dukkan musulmi gaba daya, muna ta'aziyya wa mu almajiran shehi, muna ta'aziyya wa haulansa ƴaƴansa, muna ta'aziyya wa gwamnatin jihar Bauchi, muna ta'aziyya wa dukkan wato musulman duniya na wannan babban rashi da aka yi, shine rashin wannan babban malami Maulana Sheikh Dahir Bauchi radiyallahu anhu. Wato irin rashi irin wannan yana da wahala a mai da gurbinsa. Hakika an rasa mutumin kirki irin sauran mutanen da, wanda ya koyar da mu tarbiyya, wanda ya dora mu bisa dagewa wajen neman karatun alkur'ani, haddan alkur'ani, sannan ya koya mana yadda za mu yi murayu da mutane lafiya. Hakika mun yi bakin ciki kware da wannan rashi, amma ba abin da muka iya. Allah da ya halicci shehi ya fi mu sansa, ya karbi kayansa. Jama'a musulmi muna ta'aziyya wa kowa da kowa, bayan da muka iya sai dai Allah ta'ala ya haskaka kabarin shehi, ya sada shi da abin sonsa. Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani ya haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara bayan shehi, Allah ya haɗa kan ƴaƴansa gaba ɗaya da almajiransa. Muna ta'aziyya kwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin zaga wanda muke Allah shi ne a halin yanzu ga mota ta iso wanda ba ma iya cewa cikin wannan mota ba. Agaji suna ƙoƙarin turawa baya don Allah a yi haƙuri a yi baya. Kar a ce tana kawo dogarai, idan aka kawo agaji da duka security har zuwa yanzu ana iya hango manyan baki ne suke ci gaba fa da isuwa wannan fili. An san mu da tarbiyya don Allah ya haƙuri. Dan Allah ya haƙuri, an agaji su kawo hannaye da security ya zama an san mu ya well organized. Da Allah a san mu da biyayya, kullum sai yana da wuri na kullum na hukuma sai su abu ne ke faɗa sunan mu da turotun da Allah ki wannan suna jama'a ina da mu da tura bawo dan abela da tare da dungu a zawiya Makka, zawiya mai danje Maulana Sheikh Dahir Usman Bauchi kusa ne ngala munyal en andi se kullum ko janginte o sai warbe kam e anda jenen do be potire be inde be no turogul useni lori no bawo useni ayi hakuri dan Allah ayi hakuri a koma baya. Muna hangan mai girma tsohon sakataren tarayya Alhaji Ahmad da Alhaji Adamu Aliyu Wali da kuma da mai girma a yi hakuri a koma baya don Allah afuwa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da Allah muna roƙon mutane Allah na roƙon mu Sheikh Dahir Usman Bauchi za a yi. Da Allah wasu har an fara ɗaukar waya a yi hakuri don Allah. Duk mutumin da ya zo wannan wurin wallahi ya ɗauki kayan wani shi kuma da talauci har abada. Har abada don duk wanda ya bata wani rai a wannan wuri wallahi sallahi zai ga kakin rayuwarsa dan Allah ya hakuri a kiyaye taba kayan al'umma musamman kowa da kuka gani a nan ya zo ne don Allah don annabi don kaunarsa da auren mutum na yau Usman Bauchi hidima babban limamin Sharif Ibrahim Sale Maiduguri, wanda kuma shi ne a Sheikh Tarihi ya yi wasu cigare shi cewa da Allah ya masa sallan jana'iza. To a halin yanzu dai shi
Sharif Ibrahim Sale Maiduguri ya iso wannan waje don isar da ida wasu cin da Sheikh Usman Bauchi ya masa na ya sallace shi in lokaci ya yi. To, Allah shi ne mai iko kuma shi ne mai yi, amma kawo yanzu ba mataimakin shugaban kasa bai kai ga shigowa ba, kuma dawon Sheikh Usman Bauchi ba ta kai ga shigowa wannan waje ba. Muna iya kallon yadda waje ya zamo wannan dutse tun da ake a tarihinsa ko a iri al'umman da suke kanta ba taɓa ganin irinsu ba. Babu masaka sun ce a wannan waje, babu masaka sun ce a wannan waje. Babban addu'a mu dai Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Ana jira da dakon fitowan a Maulana Sharif Ibrahim Sale Maiduguri, kuma ana iya kallon Sharif Ibrahim Sale ne a yanzu ake kokarin fitowa daga motar da ake ciki. Akwai girman shekaru da kuma yanayi na damuwa na rashin ɗan'uwa amini, kuma ana roƙon su don ƙaunar su da Shehu Ibrahim, don ƙaunar su da Shehu Ibrahim su koma baya. Sun sojoji da 'yan sanda sun san mu ne mutane masu ladabi, amma ba suna da hanyar da za su mai baya cikin sakan 5. Kuma yadda na faɗa, wallahi idan za a gaya muku manyan kalifofi da suke zanne a nan, wanda suna bayan wannan wuri, maksudin shi ne sun halarci sallan Maulan mu Sheikh Usman